KADDARA KADDARA Keche Masalata. Kansuya Tazo the Sabon Tsari KADDARA Kansuya Kinsa Hina Inkari. Tashi hankali ai ba bakon abu bane a gurin nan sai na nuna maka kai karamin dan iska ne na san inda zan same ka wato ban san ta yadda zan isar da sakon soyayya ta a gare ki ba ai kulawar da kake bani shine babban sakon soyayya kare ni Allahu akbar wato idan muna zauna a irin wurin nan a kowane lokaci sai rika tunanin dama kai Allah tabbata mana da wannan abu ne amin Allah sa haka ne mafi alkhairi Allah da ya raba ni da tsiya ke baki da hankali kizo ki sami yar mutane ko ki rufe ta dudu da da an bar ki dauko ko zaki ki cika mata ai duk wacce ta zo kusa da kai sai na kashe ta dan ni kaddara kace kine kike zaki kashe yar mutane to ga ta nan kashe ta ke ce masalata ah kashe ta gata wa wai yau ya garin ne mun kusa eh wannan tama shuru kake bi wa kowa ai wa ne eh ne duk ka gama kasa kasa eh wa uba kasuwa ga yi kowa ya wani dare ko dai ba san dai eh ya ne Hey, wannan yariyar me biyo da ita kuma ta nan ne. Wa. Lafiya kuma ai ran ba ma hanyar ta bane ba mun lafiya din ma sai an yi eh. Eh. Eh, ya aka yi ne, me ya kawo kina hanyar ne?
Hey, lafiya. Me nake gani a goshin ki ne gaban bandeji? Ciwo aka ji mu. Wa ya ji miki ciwo a garin nan? Wata tsohuwar budurwar saurayi na ce nasa. Yahu, kusa ma a nan garin wata tsohuwar saurayin san wani tsohuwa. Budurwar saurayi ne. Saurayinki shi ne ta ji miki roni a garin nan. Ina nan har akwai wata wanda za ta ji miki roni a garin. Ya sunanta? Fatima. Magana ne a kike mun kuka ne tsimina ne ke tashi ya haka ne ya sunanta ne. Fatima. Ra'uba. O jiki gida a lalai take. Ta ji miki ciwo mai ki me ma kika mata tukunnan garin yaya? Akan nazar ta ji mu. Akan nazar ta ji miki a garin nan muna marasa kunya a garin nan a ce an taba kanuwa ta an mata bandeji wace anguwa take. Can haka. Can bayan layi take. Jeki gida kawai aikin gama ya gaba. Goye ware jeki gida sa kai. Yi gida kawai. Wani shege kai ma da zo mu ciki kawai dan mura uba. Yau yi an kwashi rabo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Uwa. Kai ya na ganka haka duka kamar a hargitsa take haka. Me ya faru? Ga jini ga abubuwa nan a wuyarka. Allah mama wasu ne suka yi rigima shi ne na ɗan taimaka musu. To amma dai ba ciwo ka ji ba ko? A ba ciwo. Kawai su ne dai suka yi rigima na taimaka na je na kusa aka kai su chemist aka ɗan musu ne. Shi ne jinin ya ɗan kuma. To ya akwai abinci a zubo maka ne? Wallahi baka ji yunwa ba. Eh ɗan zubo min ba dai ya zance ba ma zuba abincin ne a gaba na ba. Ina ɗan jin daɗi. To bari a zubo maka abinci. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na wuni na. Lafiya kalau? Me yake faruwa? Lafiya lau. Tare muke na tsaya hanya. Kani ke kuma ke fita daga cikin gidan nan idan ba haka ba zan kakkarya ki. Ke wai ba ce aka yi an yi muku tsakani ke da shi a gurin ƴan hisba ba? Me kuma ya sake kawo ki cikin gidan nan? Ba zai iya rayuwa idan babu ni. Ƙarya ne, ke ce ba za ki iya rayuwa ba sai tare da ni, ni kuma zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Sai ki zo ki tura, ki fita daga gidan nan idan ba haka ba zan miki lahani. Kin ji na faɗa miki. Ikon Allah, wani wace irin masifa ce wannan? Ba zai yi mahaifiyata tana faɗa kina faɗa ba. Ki kin je kin ɗage mahaifiyarki a gida ni kuma ki zo ki tura tsoro da mahaifiya. Ni kamara. Mama. Mary yana bata da hankali ba. Kai karkabita, karkabita! Kai ka rabu da ita, ka rabu da ita! Kai kaga! Ka bude mu, ka bude mu na ce! Karka bude, rabu da ita! Jira ne a nan, karka sake ka bude ƙofar. Ka bude! Wallahi ko duk duniya za ku tara anan wallahi ba zan rabu da kai ba sai ka aure ni. Ka bude mun na ce. Kai na ce maka ka bude kofar nan tsaya. Ba ki ji abin da kike faɗa ba ne mama. Babu ruwanka da ita babu. Ya nemo wannan garba. Yawwa hello garba. Garba kana ina? Ni wannan abu ina daga mu hankali. Ni ya saba ganin soyayya mai karfa irin wannan. Ku rage ai tashin hankali ko da yaushe yanzu bane shine zuwa kina hudu kenan gurin nan zuwa kina hudu kenan hajiya ana tauna abu daya to kai ga aure ta huta fa nan wa wai da zan aura Allah kiyaye ya zan aure marar hankali kuma ku ci ne ni eh wallahi ba kai sa ba ko kana so ko baka so sai ka aure ni ni ne zan aure ki ka ji magana da nake gaya maka ko shi yasa na gaya maka yalla bai haka ce ba wai da zan aura zamani ya canja auren dole za a yi ke ce mai auren Hajiya, wani tambaye ki mana. Ai kin san tun da ya suna wannan soyayya. Me yasa da ta miki mura sai yanzu? Yo ina na san suna soyayya, na san suna soyayya na bari. Da ba sani ba. Na sani tun farko. Wannan ba danki bane wannan. Dana ne. Da Allah ka kici da mukai na Hajiya. Kaga, ni ba wani abu nake so ba. Kawai ni so nake kawai a raba su. Da ni na hada su. Ki bari kullum mai aikin mu. Ba wata shawara zaki bani. Ai tun da ganganci suka aka bari suka hadu. Sai abin da hali yayi. Wutar ne ba an ta kama billahi zulun haske. Ke.
muguwa na daga gare ki ke dan tsaba da rabo soyayya ke ba zaki hakura tun da shi baya so a hakura mana wallahi ba zan iya hakura da shi ba zaki bashi ba she dan ne yarinya irin wannan to na taba ganin aure na taba ganin soyayya bukan soyayya mai atacciya soyayya kuma da kanga da mahaukacin soyayya irin wannan kai ki maka ne masa to gaskiya lamari zan ga yanka magana bari baki shawara idan kin dauka ruwan na gaji da wannan hadakar soyayya mare kankado bagidanjin soyayya mare idanu makantacciyar soyayya daga nan gurin tun na gaji daga ganin ku zan hada da ke da shi in ji taji ofis kuma ke sama da yasa da akwai da wayo daga an saka a bayan kanta sai cikin sel daga sel sai gidan gyaran hali first ai in dai akan wannan wallahi a shirye nake ko gidan yari za a kai ke dan Allah dan albawo na miji ne a duniya sai wannan saboda ina san shi ne kuma bazan taba rabuwa da shi ba wasallama ki dabi da raba ta samu a gurin sai abin da hali sai ta taka ki a gurin nan ba ka tantata fada in har ka ga na barka to ba na numfashi a duniyar nan mun haka ne kin kusa cikawa kenan inda kan wannan sai wallahi kin kusa cikawa wannan shine magana yawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ke ko a jana ne muna maganin sa nan balantana ke mutum ga magana ga da ke ne ba a karki haka mana mu ba su ruwuki a nan gurin kai me ne zaka dauka gurin dogo ne kace kan faɗa nan gurin mu nan aikin mu sasanta kuma nan tsabar rashin hankali sai ka ce muna aljanu ka ja mana jaraba nan gurin sai ka gaura mutane cikin dare ina mallan mutane ko baka san aljanu bane wace office me ta mu ta so daga can office aljanu ne cikin dare ake bada mutane ko so kace gayyato zaka sai ga mutane ka ne so don't talk about aljanu Hajiya babu aljanna gurin ba ai mori bane kana sake wannan magana. Kina ji babu gara duka gurin nan. Nan kowanne duk gurin duka ne tsakanin gurin nan. Mu duk mun gode harkar duka. To kar ku magana duka. Ba duka. Ba duka. Hajiya. Ki je gida. Mu zami magana. Zamu sa san. Nan zan tafi bashi. A kiti ba rike ci zani. Ai zai dawo gida. Zai dawo gida. Ni tsaya nan. Ah. Kai ma da mun zami da kai. Hajiya ki je ba komai. Ba matsala jiki. Jiki. Da kai. Da ita ku zo na san garin ji kuma bis eh buje ba kuma buje kai yau ka ba ka zai nan gurin je nan ka dauke mun bure da na bujira na kana ji kuma ba kai wai wace irin wannan soyayya ai da soyayya ne take